ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك أموانا ما سكرما إنا من قيسوة الدين المسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك مدى ساكي حدوى أولنا ندرينا شابيا وتر وترجب هجرة في أيام حليتا النبي صلى الله عليه وآله وسلم دقى مكة زوى مدينة شكرا دبو ديا دقريقه دا أربعين دا تقوص دا أربعين دا هدو وديدا شدا شدقو شدا غواتر فبريو وتربيو كينا ميلادية النبي إيسى عليه السلام شكرا دبو بيو دا إشرين دا هدو. Allah bisa kaddarawansa da ganin damansa ya sake haka fuskokin mu masu albarka a wannan masallaci na tunawa da Sheikh Ja'far Mahmud Adam a cikin wannan gari na Mubi a cikin jihar Adamawa a kasar mu Najeriya. A cikin wannan anguwa na Girbata muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta bukata. Yau bisa jerin gwanon darussan mu yau shine darasin mu na shida insha Allah ta'ala a cikin wannan littafi na al-bidaya fi ilmi al-aqida wanda Wahid bin Abdul Salam Bali ya rubuta. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi saurin rai da kuma albarkar rayuwa. Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi lafiya da kuma ikon gamawa da duniya lafiya da mu da shi baki daya. Za mu kuma tashi a babi na hudu in ban manta ba. Babi na hudu al-babu rabi'a. Babi na hudu shine babi da ke magana akan al-imanu bi rusul, imani da manzanni. Wa fihi tis'atu dawabir. A cikin wannan babin akwai ababen kiyayewa guda tara, ababe dawabir ɗan ɗaya har guda tara. Idan muka kiyaye waɗannan dangane da abin da ya shafi janibi na ar-rusulullah manzannin Allah subhanahu wa ta'ala, to a wannan lokaci ka samu kamar key point, kamar ka samu key na wato fahimtar yadda ake imani da manzannin Allah subhanahu wa ta'ala. Kafin mu wuce, suwaye ne ar-rusul? Ar-rusul kalma ce ta larabci wadda ma'ananta na nufin manzo ko manzanni. Kalma ce da take jam'i, ar-rusulu jam'u rasul,
in an ce ar-rasulu manzo guda daya ar-rusulu manzanni to manzanni sune ɗan aike daga gurin Allah subhanahu wata'ala zuwa ga bayansa da wata sako daga cikin shari'a daga cikin shari'unsa sanar muna ji ana ce al-anbiya annabawa to annabawa daban manzanni kuwa daban malamai suna cewa kullu rasulin nabi walaysa kullu nabiyyin rasul dukkan wani manzo shi ba annabi ne amma ba kowane ba annabi bane wanda yake manzo jama'a mun gane wannan kaida kowane manzo ba annabi ne amma ba kowane ba annabi bane wanda yake manzo to wato zai fadakar da mu cewa darajar idan aka ce ar-rusul a ammu ko a khasu minan nubuwa in an ce ar-rasulu ba daidai yake da annabiyu ba to waye ar-rasul malamai suka ce manzo in an ce manzo ar-rasul kenan shine wanda Allah ya aiko shi da wani shari'a sabo ya kirayi mutane zuwa gare shi amma idan aka ce annabi to shine wanda Allah ya aiko shi domin ya jaddada shari'ar manzo da ya gabace shi kamar annabawar banu Isra'il waɗanda suka kasance tsakanin annabi Musa da annabi Isa duka ana kiran su annabawa irin su Hizkil irin su Yusha bin Nun irin su Shamuin irin su Daniel irin su Uzair da sauransu waɗannan duka ana kiran su anbiya ba a kiran su ar-rusul jama'a mun gane ko amma manzo shine wanda Allah ya bashi sako zuwa ga mutanensa kamar yadda idan ka dubi littafin an-nubuwat na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah juz'i na biyu shafi na 712 yayi wannan magana din yace annabiyyu huwa alladhi yunabbi'u Allah annabi shine wanda Allah yake bashi labari na ghaibiyat shi ko wannan ba annabi din wa huwa yunabbi'u bima anba'ahu bima anba Allahu bihi shi ko yana bada labarin abinda Allah ya sanar da shi to fa in ursila idan aka aiko shi ma azalika tare da haka ila man khalafa amra Allahi li yuballighahu zai je ne zuwa ga dukkan waɗanda suka saba umurnin Allah domin ya isar musu da wannan sako na risala min Allah ilayhi daga gurin Allah zuwa gare shi fa huwa rasul sunansa wannan manzo wa amma idza kana amma idan ya kasance inna ma ya'malu bi shari'a qablahu yana aiki ne da shari'ar annabin da ya gabace shi wa lam yursil ba aika shi ba huwa ila ahadin ba aika shi zuwa ga wani ba yablughuhu ya isar da wannan sako ko yuballighuhu ya isar da shi anillahi daga gurin Allah zuwa ga mutane fa huwa nabi to sunansa annabi wa laysa bi rasul ba a kiran shi manzo jama'a mun gani to wannan a takaice to sai mu dawo cikin littafi malam yake cewa wa fihi tis'atu bawabil a cikin wannan babi din akwai ababe da zamu kiyaye guda tara al-babul awwal abun kiyayewa na farko al-imanu bir rusul imani da manzanni alladhi arsalahumullah wanda Allah ya aiko su manna alamuhu minhum wadanda muka san sunan su daga rinda aka aike su sai mu yi imani da su tafsilan afayyace fillah kamar yadda Allah ya bada labarin shi wa man la na'lamuhu wanda ko ba mu san shi ba amma Allah ya bada labarin akwai shi to shi ko sai mu yi imani da shi ijmalan wato imani ijmali wato imani a dunkule a haka jama'a mun gane wannan mu dubi ka'idar nan da kyau annabi
ko manzo da Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko shi sai Allah ya bada labari Allah ya aiki wani sai kira sunan shi a Qur'ani misali kamar annabi Nuhu Allah yace inna arsalna Nuhan tajnuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim to kaga wannan annabi Nuhu mun samu cewa manzo ne mun samu cewa Allah ya aika shi zuwa ga mutanensa sanar kuwa Allah ya aika shi shine farkon manzo a ina ne zamu samu Allah ya bada labari a cikin alqur'ani inna auhayna ilayka kama auhayna inna mune muka yi wahayi zuwa gare ka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di kaga dukkan sauran annaba sun zo ne bayan sa to wannan sai mu yi imani akwai annabi nuhu sanar kuma annabi nuhu shine farkon manzo sanar annabi nuhu yayi shekara 90 shekara 950 yayi wa'azi alf sanatin illa 50 ama shekara 950 yayi yana yin wa'azi wannan sai mu yi imani da wannan tafsir kamar yadda Allah ya bamu labari amma Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko yayi magana ya bada labarin wani daga cikin mutane a cikin alqur'ani mai girma kamar zulqarnain zulqarnain Allah ya bada labarin sa amma bai fada mana cewa shi annabi ne ko shi manzo ne ko shi ba annabi bane Allah bai fada mana ba kamar khidir wanda Hausawa ke ce annabi halliru shi ma Allah ya bada labarin sa amma Allah bai ce mana shi manzo bane bai ce mana kuma shi ba annabi bane kamar luqmanul hikma Allah ya yi bayani sukutun da guda aka ware masa sura a cikin Qur'ani to ba za mu masa wa kanmu ba wannan sai mu yi imani da su ijmalan jama'a mun gane ko ijmal yadda Allah ya ambata su sai mu yi imani da su akwai mutumin kirki da Allah ya ambata sunan shi luqmanul hikma tunda babu nassi da ya tabbatar da cewa shi ba annabi ne jama'a mun gane wannan to wannan shine iman ijmali akwai annabawa da Allah ya ce ya aiko su amma bai ambaci sunan su ba minhum man qasasnahum alayhi wa minhum man lam naqsusu alayhi akwai wanda muka karanta maka labarin su muka ambata maka labarin su muka kira sunan su sai kai imani da su tafsir wanda kuma ba mu ambaci sunayen su ba to sai kai imani da su ijmal jama'a mun gane wannan to me masayin su malamai suka ce imani tafsir wannan mustahabbi ne idan ka Allah ya ambaci annabawa a Qur'ani ka samu kai bincike kai ima ka samu dalilai da suka ambata maka wasu ababe dangane da waɗannan manzanni sai kai imani da waɗannan manzanni bisa abinda Qur'ani ya bada labari da su to ka kara samun karfi imani akan imanin wanda bai san waɗannan ba to wilayarka da Allah walitakanka ga Allah ka fi kusa akan wanda ya yi imani da su ijmalan ba tafsilan ba to imani ijmali wannan mustahabbi ne imani tafsili malamai imani ijmali wajibi ne imani tafsili malamai suka ce mustahabbi ne Allah ya sa mu bari to wannan shine dalili na farko dabiti na farko afwan dabitu sani ko da yake akwai kaida da malamai suka ce al-anbiya akthar min ar-rusul manzanni ba su kai annabawa yawa ba manzanni ba su kai annabawa yawa ba wannan kaida ne saboda hadisin Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu an tambaye shi annabi sallallahu an tambaye shi aka ce me ka sani dangane da wato yawar adadin annabawa da manzanni sai ya ce kuntu
ya rasulullah ni ma nayi tambayar nace ya manzon Allah kam wafa iddatul anbiya kamar ya ne adadin yawar annabawa kun ji tambaya da Abu Zar yayi sai annabi ya ce masa mi'atu alfin wa arba'atu wa 20 alfa annabawa su 100,000 da 24 الرسل سوء من زني من ذلك أجكوا أنشان سلاس مئة سوء طريقكم وخمس أشرة دقوم شادية طريقكم دقوم شادية جمعاً غفيرة جماعة ما سيارة جماعة مغانيكم تسوء طريقكم دقوم شادية كاكا منا كانت تارشا ربكم توي رواية ما بيكي ونكر فيها wana hadisin sahihi ne yana cikin musnad na Imam Ahmad yana kuma cikin silsila al-ahadisu sahiha na Muhammad Nasir Dinul Albani hadisi na 2668 a cikin Mishkat hadisi na 2737 Imam Ahmad ya kawo shi hadisi na 2228 shi ma a cikin musnad nashi Allah ya jikan su da rahama saboda haka kasratul anbiya al-anbiya wa akthar min ar-rusul manzanni su suka annabawa su suka yawa sama da manzanni amma da annabawa da manzanni dukkan wanda ya kafurce wa daya daga cikin su dukkan wanda yace bai yarda da daya daga cikin su ba to Allah tabaraka wa ta'ala ba zai karbi imanin shi mun gane wannan wannan kuma a cikin suratul nisa Allah ya faɗa mana innal ladina kafaru innal ladina yakfuruna billahi wa rusulihi to wa rusul inna jami'ur rusul ake nufi abadi usani abun kiyayewa na biyu al imanu bi anna jami'ur rusul imani da dukkanin manzanni bu'isu Allah ya aiko su bi tauhidillah da kadaita Allah tabaraka wa ta'ala duk wani manzo da yazo a duniya Allah ya aiko shi da tauhidi wa in ikhtalafat ko da yake shara'i'uhum shari'un su ta saba da juna jama'a mun gane shari'ar su tana da bambanci shari'ar annabi Musa ba daidai take da shari'ar annabi Isa ba shari'ar annabi Isa ba daidai take da shari'ar annabi Muhammad to dan haka shara'i'uhum shari'ar su ta sha bamban amma usuluddin dukkanin su sun zo da tauhidi ne wannan ko shine abinda Qur'ani ya bayyana mana walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budullaha wajtanibut tagut kowane manzo Allah ya aiko sa amma kira da manzo yake yi ani ibudullah ku bautata wa Allah kaga shine la ilaha illallah wajtanibu tagut ku kafurce wa kuma kaga kenan kowane ba annabi ya zo da tauhidi irin tauhidin da annabawa duka suka zo da shi amma shari'a a wannan ba annabin zaka samu akwai abunda ake ci a cikin azamanin wannan ba annabin azamanin wancan annabin ba a ci misali kamar annabi Yaqub alayhi salam Allah ya haramta masa namar rakumi da nono rakumi ina fatan mun gane amma annabawa kamar annabi Musa annabi Isa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaga wannan kuma halal ne a zamanin su jama'a mun gane ko saboda haka annabi Isra'il alaihi salam baya shan nonon rakumi baya cin naman rakumi to wannan kenan tabbas Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko dukkanin manzanni bu'isu bit tauhid ya aiko su da tauhidi wa in ikhtalafat shara'i'uhum ko da shari'un su yana da bambanci da na juna a
saboda suratul nahl aya ta 36 da suratul anbiya aya ta 25 wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'buduni kaga dukkanin annabawa sun zo da la ilaha illa ana ina fatar mun gane haka nan was'al man arsalna min qablika min rusulina aja'alna min dunir rahmani alihatan yu'badu cikin suratul zukhruf kaga wadannan ayoyi duka suna tabbatar da cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko su da tauhidi amma a shari'a a cikin suratul maida aya ta 48 Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana cewa likullin ja'alna shir'atan minkum shir'atan wa minhaja kowanne daga cikin ku ko annabawa mun bashi shari'ar sa da kuma tafarkin sa kowaye yana da minhaji yana da shari'a so wannan shi yasa Imam Qatada bin Da'ama bin Qatada As-Sadusi rahmatullahi alayhi yake cewa Annabi Musa alayhi salam al'umma ce yazo da su masu zamar kansu haka Annabi Isa haka Annabi Muhammad yace fatawratu shari'atu Musa at-taura shine shari'ar Annabi Musa injila shine shari'ar Annabi Isa al-qur'ani shine shari'ar Annabi Muhammad wad-din wahid amma dukkanin su addinin su ɗaya ne wa huwa at-tauhid kuma shine tauhidi shine la ilaha illallah jama'a mun gane yawa to mu dauki hadisin Abu Sa'id wadda Annabi Musa alayhi salam ya roki Allah Allah ya bashi wata kalma wadda wannan kalma din zata zai roki Allah da ita kuma zai ambaci Allah da ita rabbi allimni shay'an azkuruka bihi wa ad'uka wani riwaya ad'uka bihi wa adkuru ya Allah ka sanar da ni wani abunda wani kalma da zan dinga rokonka ina ambaton ka da shi Allah ya ce kul la ilaha illallah ya Musa ka ringa ce la ilaha illallah ka ambace ni da shi ka roke ni da shi Annabi Musa sai ya ce ya rab kullu ibaduka yaquluna hadha ya Allah ai duk wani al'umma da aka aiko musu manzo to abun da kenan al'umman suke fara kenan kaga kowane manzo da mai yazo da la ilaha illallah ya ce sai Allah ya ce masa ya Musa law anna as-samawati sab wa amiruhun ghairi wal arduna sab'a fi kaffa wa la ilaha illallah fi kaffa ma dad bihinna la ilaha illallah jama'a mun gani to hadisi dai da zamu kakare wannan magana da shi hadisin Abu Huraira wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito annabi yace al-anbiya ikhwatu li-Allah annabawa dukkanin su ƴan uwa ne waɗanda suke uwa ɗaya uba kowa da nashi shine Allah jama'a mun gane ko ummahatuhum shatta uwayen su kowa da nashi baba ɗaya baba ɗaya uwa kowa da nashi sune Allah uwa kowa da nashi ummahatuhum shatta uban su ɗaya uwa kowa da nashi wadinuhum wahid ma'anar ummahatuhum shatta shari'an su daban-daban amma tauhidi shine baba ko baban su anan abun nan da ake nufi ana nufin tauhidi tauhidin su ɗaya shine shi yasa idan kai kala katu ne ba ka iya fasara da sai ba shi yasa su suka yi fatali da hadisan manzo Allah saboda yana ba su wahala mun gane ko ko kai balarabe ne sai ka zauna gaban malami kai karatu kaidar musulunci ke al-anbiya ikhwatu annabawa dukkanin su ɗan uwan juna ne li'allat sanar kuma wanda suka hada uba ɗaya wa ummahatuhum shatta uwa kuwa kowa da tasa
uwan kowa da nashi uban su daya malamai idan ka dubi ibnu asir a cikin an-nihaya fi gharib al-hadis mujallad na 5 yace a ma'anar al wato ikhwatun li allat inna yace dan uwa ne da suke da uba daya to wato ɗan uwa ne waɗanda tauhidin su duka iri daya addinin su daya amma wa ummahatuhum shatta mama kowa da nashi ma'ana shari'a kowa da irin shari'ar sa kun gane jama'a shari'a kowa da tashi wa dinuhum wahid amma addinin su daya ne shine addinin musulunci in ka shiga musulunci za in ka shiga qur'ani za ka ga qur'ani ya bada labarin nan babu bukatar sai mun bata lokaci sosai a kan abdabitu salis abunda zamu kiyaye na uku al-imanu bi anna rusula imani da cewa lallai manzanni bashar dukkanin su basharul mutane annabawa manzanni dukkanin su mutane ne makhluquna halittatune ba su ne mahalitta ba jama'a mun gane halittar su aka yi ba su suke halitta ba akramahumullahu sai dai Allah ya karrama su bir risala da manzanci wanda ba kowa yake samu ba wa annahum laysa lahum min khasa'is rububiyya ba su da wani abun da suke keɓance da shi na rububiyya wanda Allah yana yi su ma suna yi ba su da wani awil uluhiyyati shay'u babu wani komai na uluhiyya na bauta wanda su ma ake bautata musu babu wanda mun gane wannan to su annabawa dukkaninsu ai mutane ne wanda wannan suratul ibrahima Allah ya bamu labari suratul an'ami Allah ya bamu labari suratul kahf Allah ya bamu labari ayan karshe ko suratul kahf 110 kenan sai suratul mu'minuna shi ma Allah ya bamu labari a ciki suratul mu'minuna har gurare guda biyu Allah ya bamu labari a cikin suratul mu'minun Allah tabaraka wa ta'ala ya ce faqala al-mala'u alladhina kafaru min qaumihi ma hadha illa basharun mithlukum kaga ase mutane da aka aiko musu manzanni su ba su imani da cewa manzanni mutane ne illa basharun mithlukum yuriduna an yatafaddala alaykum walau sha'a Allahu la anzala mala'ikatan ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalin haka nan a cikin suratul mu'minuna aka sake mamaitawa a aya ta 33 Allah tabaraka wa ta'ala yace wa kana al-mala'u min qaumihi alladhina kafaru wa kana al-mala'u min qaumihi alladhina kafaru wa kadhabu bi liqa'i al-akhirah wa atrafnahum fil ayati ad-dunya ma hadha illa basharun mithlukum ya'kulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabu kaga kenan Allah ta'ala ya tabbatar ta harasan mabiya manzanni cewa su din mutane kamar haka Allah ta'ala ya faɗa mana qalat lahum rusuluhum innahu illa basharun mithluhum manzannin da kansu suke cewa innahu ai ma nahnu ba kowaye bane illa basharun mithluhum face mutane ne kamar mu haka nan Allah tabaraka wa ta'ala yace kul innama ana basharun mithlukum Allah ya umurci annabi shugaban manzanni ya faɗa wa duniya cewa shi mutum ne kwatankwacin bambanci yuha annama ilahukum ilahu wahid bambanci na da ku ni ana mini wahayi in sanar da ku cewa lallai abin bautar ku shine abin bautar ku faman kana yarju liqa'a rabbih faly'amal 'amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih tamam mun gane hadisin Abdullah bin Mas'ud annabi sallallahu alaihi wasallama shi da kansa yace
innama ana basharun mislu ni mutum ne kamar ku an sa kamata sau ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa to wannan shine sai dai Allah tabaraka wa ta'ala ya karrama su da manzanci kamar yadda kuka karanta a waɗannan ayoyi guda biyu amma ba su da wani khasa'is daga rububiyya in an ce rububiyya kamar ihya rayarwa ko imata kashewa ko naf amfanarwa ko dur tutarwa ko rizq azurtawa ko khalq halitta ko at-tadbir jujjuya al-amra ko al-aqa baywa bayarwa da ko kuma wato al-man'u halawa ko sayyada sayyada wato shugabantarwa ko kuma in'am ni'imtarwa waɗannan ababe da muka irka guda tara babu wanda yake iya yin su sai Allah tabaraka wa ta'ala sune ake ce da su rububiyya uluhiyya kamar misali bauta kamar sallah azumi tawafi bakance yanka istighasa isti'adha raja lokaci da muke rida usulu salasa duka mun ambata su to waɗancan duka uluhiyya ne jama'a mun gane ko babu wanda zaka yi sallah domin shi sai Allah babu wanda zaka yi azumi domin shi sai Allah haka dawafi haka bakance haka yanka ba zaka yi yanka ga kowa ba sai ga Allah haka nar neman agaji ba a neman agaji a gurin kowa sai a gurin Allah haka neman taimako ba a neman taimako isti'ana irin wanda mutum bai iya yi sai Allah haka sammani haka kuma mahabba soyayya soyayya irin ta Allah ba a yi wa kowa sai Allah haka nar soro babu wanda ake jin soro sa sai Allah fala takhafu wa khafuni in kuntum mu'minin haka nar addu'a babu wanda ake roko sai Allah haka nar tawakkali ba a dogara ga kowa sai Allah wa ala llahi fatawakkalu in kuntum mu'minin wadannan duka su ne babu wani ba annabi daga cikin annabawa wanda yake da hususiya daga cikin abin da muka ambata الضابط الرابع أبدا زامو كيايين أبدو الإيمان بتفاضل الرسل إيماني دا فيفيكم منزلي منزلي ألا يا فيفي تاسو أكن دكني أكن وسو منزلي أم وانسو سكانين منزو دا منزو أبوي فيفيكم jama'a mun gani kamar yanzu akwai mun san akwai annabi Isa akwai annabi Musa akwai annabi Ibrahim akwai annabi Nuhu akwai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jama'a mun gani annabi Nuhu alaihi salam yafi annabi Isa alaihi salam yafi annabi Musa alayhi salam annabi ibrahim alayhi salam yafi annabi musa alayhi salam annabi musa alayhi salam yafi annabi isa alayhi salam annabi muhammad yafi siduka jama'a mun gane to kamar haka in aka ce ga manzanni ga annabawa manzanni duka sun fi annabawa daraja a gurin allah subhanahu wa ta'ala shi yasa Allah ya ce tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa anta'anin ka manzannina mun fifi tasashin su bisa sashi daga cikin su akwai wanda suka yi magana da Allah wanda yayi magana da Allah mushafa kamar annabi Musa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam وافضلهم وان افضلهم للي ما في فللا daga wadannan manzanni ulul azmi shine sune ulul azmi min ar-rusul ulul azmi min ar-rusul sune manzanni guda biyar
annabi Nuh, annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Isa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Waɗannan su ne ulul azmi min ar-rusul, wanda Allah ta'ala ya ce fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. To ulul azmi sun fi kowane manzanni daraja. Wa sayyiduhu Muhammad, shugabansu shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sai ababul khamis, babu ina biyar, mu'jizatul anbiya, annabawan nan Allah tabaraka wa ta'ala ya aike su da mu'jiza. Mu'jiza shine ma'ana gagara ba dau, abinda yafi karfin mutum ya koye shi ya iya, shi ake cewa mu'jiza, daga kalmar ajaza ya ajuzu. Jama'a mun gane ko, shine al-mu'jiza. Al-mu'jiza abinda wato gagara koyo, in ji malam Bahaushe, abinda kwata-kwata ba za ka iya koyon sa ka iya shi. Kowane ba annabe kuwa, kamar yadda malamai Allah ya ji kansu da rahama suka ce, kowane manzo da kaga Allah ya aike shi a zamanin shi zai bashi irin ilimi da mutanensa suke takama da shi. Kamar annabi Nuhu alaihi salam a zamanin shi, sai Allah ya ba su annabi Nuhu, suna ji da me da wato kere-kere da kuma wato iya zance. To annabi Nuhu sai ya zo da iya magana, iya wa'azi. Annabi Nuhu alaihi salam zai yi musu wa'azi safe da maraice, safe da rana da daddare, amma basu yi imani da shi ba. Ya ce wa inni da'awtu rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara. Duk da iya wa'azinsa dare da rana yake musu wa'azi, amma basu yi imani ba. Jama'a mun gane ko, a zamanin annabi Musa alaihi salam ana ji da duniyar masafa yana ci lokacin, sai Allah ya aiko annabi Musa da yat wato wal asa, hannu da kuma sanda. Jama'a mun gane, sai Allah ya bashi maciji, sanda da yake rikida ya zama maciji, da bokaye. Fir'auna ya ce yana ganin annabi Musa ba ya zo ne domin ya kwace mulkin wannan ƙasa na Misra, ya ce a nemo masa bokaye a ko'ina suke a nemo mai masafa. Aka nemo masafa sai da aka tara kusan mutum 300 da wani abu, aka tace aka bar mutum 66, aka sake tacewa sai da aka bar mutum 6 ko mutum 9 daga cikin waɗannan mutane din. Wanda Imam al-Qurtubi rahmatullahi alayhi yake cewa wani idan ka gan shi daga cikinsu abun tsoro ne. Frontalis dinsa mai madigan kansa yana ɗan shekaru 50 ko 60, amma madigan kansa yana bugawa saboda bala'in da yake kansa. Ya ce wani kuwa gashi mutum ne amma yana da ƙaho, wani mutum ne amma yana da wusiya. Kaga kallonsu ma kawai bala'i ne. To da aka kawo su aka jirge su gaban Fir'auna, don ka gane su ba na Allah ba ne, tambayar farko da suka ce a inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin. Idan muka gomza ba za mu ma aikin banza ba Fir'auna, mun san kai ba dan cin kasuwa ne. Idan muka gomza da Musa muka yi nasara a kansa, akwai wani sakamakon da ka tanada mana? Ya ce ina, ai ba ma sakamako kawai ba, daga yanzu kun zama ku ne ƴan fada, ku ne ƴan fada, kaga kuma kowa yana son mulki. To a wannan lokaci suka fita wajen daga, aka je aka gomza da annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa ya ce
za ku hurga ku za ku kasance farko wadanda za ku hurga ko ni in hurga sandana tukunna suka ce bal alku sai suka ce masa a ka ai ka jefa sandanka fa alqa musa asahu sai annabi musa ya jefa sanda sai da sandan ta rikide ta zama wani maciji babba macijin da ta fasa kai sai zamanto yanzu babu abunda ake ga sai inuwar macijin kawai macijin sai ta fara aiki na farko duk duwatsu da suka kewaye wannan gwajen taro sai ta bi tana hade duwatsu kana jin yanda dutse ta fare mountain wannan ne dutse babba kana ji yanda yake shigan cikin ta yake zama tana hade dutse kuru tana hadewa da ta gara sa da waɗannan duwatsu sai ta gara ta dinga bin bishiyoyi tana hadewa bishiyar da an yi shekaru daru daruruwa tana kafe sai ta zo kawai ta lashe ta wuce sai ta tinkari waɗannan masafa gaba ɗaya su ma sun san cewa wannan wane mutum sai suka faɗi suka yi sujjada da suka yi sujjada sai suka ce amanna da rabbi Musa wa Harun mun yi imani da ubangiji Musa da Harun don mun san wannan ba safi ba ne Fir'auna ya ce amantu lahu qabla an a'zana lakum innahu lakabirukum alladhi 'allamakum as-sihat jama'a ba yawa ka fara sharri ba fa Allah kuwa ba yawa ka fara sharri ba duk sharri ne kuma ba Fir'auna ne shi yasa wata rana wani polisi ya ce zan ma sharri na ce a ni da na karanta masharantar duniya ma ya ce kamar ya ni ce ka san Allah duk sharrin ka ba za ka yi sama da na Fir'auna ba so saboda haka wannan shi ne daga cikin mu'jizozi da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba waɗannan annabawa mu'jizatul anbiya ashharuha thamaniya mafi shaharan su guda takwas ne lokaci gaba daya kare to ina ga duk don muka zo sai mu tashi a bazu ina biyar insha Allah ta'ala sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina muhammadin وآله وصحبه أجمعين هذا هو ما عندي وبالله التوفيق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين